Barkanku da zuwa Amanar Arewa. Amanar Arewa tashar Kowa. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu cikin sauki. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zaran mun daura bidiyo. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu saurare barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shafin namu mai dimbin albarka. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu, ku danna mana subscribe. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun dora sababbin shirye-shiryen mu. Idan kuma kun riga da kun yi subscribe, sai ku yi like din wannan video. Ku faɗa mana abin da kuka yi tunani akai a cikin comment box. Mun gode. Kamar yadda kuke gani, yaro zai angwance goggo a zahiri ga hotuna. Amma fa masu saurare ku sani, wannan ba shine tabbacin cewa fitacciyar jaruman nan ta dadin kowa, wato matar malam mai 60 goma mai suna Adama, yake nufin cewa za ta yi aure ba. Wannan an dauke shi ne a cikin wani shiri mai dogon zango wanda za a dinga kawo muku shi duk sati akan YouTube, kamar yadda sauran masu fina-finan suka saba. Barkanku da zuwa Amanar Arewa. Amanar Arewa tashar Kowa. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu cikin sauki. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun daura bidiyo. Mun gode.